ƙasar sai Ganduje dai. INEC ma Ganduje ne. Kanawa mu daidai wa dai. A kotun ma Ganduje ne. Shakku yan rudani sai iko dai. INEC ma Ganduje ne. Yau ma kotun ta bashe su dai. A kotun ma Ganduje ne. Kwalilan ku yan zirku dai. INEC ma Ganduje ne. Asara ta hau zula ne. A kotun ma Ganduje ne. Kotun ta ce komai na amune. A INEC ma Ganduje ne. Ta ce yayi gwamna Ganduje ne. A kotun ma Ganduje ne. Tarin hujjoji namu ne. INEC ma Ganduje ne. Kuma dai shaidu ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Kuma can zaɓe ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Kaga INEC dai shaidunmu ne. A INEC ma Ganduje Kuma ne. duk 'yan majalisu ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Kuma ga sanatoci namu ne. INEC ma Ganduje ne. Wallahi barau ma namu. A kotun ma Ganduje ne. Sanata na arewa jininmu ne. An A gode. INEC ma Ganduje To ashe ne. ma ɗaukar nauyi nashi ne. A kotun ma Ganduje Kun ne. san aikin banza sai kare, yawon banza karuwa. Kotun mata karkare, ai sun sha kashi kuwa. Mai shari'a ta ce are, ba ma bayan duduwa. Gwamna sai Ganduje in ji barau wancan ya ɗaware. Kotun ma Ganduje ne. A INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abu ne sama kotun mata bayyana. A kotun ma Ganduje ne. INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata Ina jaddada. ce kotun ma Ganduje ne, INEC ma Ganduje ne. Murna baban abba ya ci a kotun ma an bayyana. A kotun ma Ganduje ne. Na gode. INEC ma Ganduje ne. Sai murna baban abba ya ci a kotun ma an jaddada. Da Allah sarki za na tashi a dukkan gundarin batu. A kotun ma Ganduje ne. Mai ikon kowa da komai cinkan komai ya akwatu. A INEC ma Ganduje ne. Wajen manzo na mazu da fayin salati sai na himmatu. A kotun ma Ganduje ne. Rahali ya saha abihi na safadar sai na dangana. A kotun ma Ganduje ne. INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata jaddada. Idan da rarara na kahutu akwai zance na zo da shi. A kotun ma Ganduje ne. Layin jaba na sun shiga uku wancan ma an ka da shi. A INEC ma Ganduje ne. Sanata na arewa barau ya ce na je kowa na sanar da shi. A kotun ma Ganduje ne. A duka biyu muka yi wasu zola a kotun sun yi jina-jina. A kotun ma Ganduje ne. Da INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata jaddada. Idan ladalla zan gaya muku kotun ma an karkare. A kotun ma Ganduje ne. Lauyoyi sun zayyana musu hujja duk sun tattare. A INEC ma Ganduje ne. Kuma INEC ma ta ba da shaida din rudu an warware. A kotun ma Ganduje ne. A sun ce baban abba ne ya ci ba rudani ko ina. A kotun ma Ganduje ne. Da INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata Da jaddada. kun san haushin banza sai kare aikin banza karuwa. A kotun ma Ganduje ne. Alƙalai sun tabbatar musu ba sa bayan duduwa. A INEC ma Ganduje ne. Batun shari'a ta Kano PDP ta yi mummunar faduwa. A kotun ma Ganduje ne. Hakika yaran zula sun kaji kunya mu mun dangana. A kotun ma Ganduje ne. Ga INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata jaddada. Har yau gamjin na nan kyan tsaye ga 'yan sara sun gaji. A kotun ma Ganduje ne. Yau ga 'yan koran su zula a layin neman agaji. A INEC ma Ganduje ne. Ga dai hujja an baje muku inda akwai saura mu ji. A kotun ma Ganduje ne. Da alƙalai sun tabbatar muku gwamna baban abana. A kotun ma Ganduje ne. Ga INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata jaddada. Kuma karar kokun ɗaukaka ta da hujja can ma za mu ci. A kotun ma Ganduje ne. Na san rudanin zula ne yakin kura dan ta ci. A INEC ma Ganduje ne. Domin watakila ya ce da ku ƙara kuɗi ku za ku ci. A kotun ma Ganduje ne. Waɗancan dai ya tattara a asusu ne ya adana. A kotun ma Ganduje ne. Ya INEC ma Ganduje ne. Har yau baban abba ne sama kotun mata jaddada. Ni ba na ƙarya dan a so ni ina mai ƙarya dan ya ci. A kotun ma Ganduje ne. Gwamna sai
ku jaye kun san lokaci. A INEC ma Ganduje ne. Ga dauda rarara aka hutu ku zo ga dan wani tsokaci. A kotun ma Ganduje ne. Ni ba na yin nan in yi nan wannan sai yan na'amuna. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Ai, a kun ga aile kuma sun sha wuya, a kotun ma sun sha wuya. A kotun ma Ganduje A ne. cin dage da yaran zula ce in ba su a komai sai tsiya. A INEC ma Ganduje ne. Wai dai zancen banzan ku mun muku zarra ku yan kungiya. A kotun ma Ganduje ne. Gwamna dai baban Abba ne ya ci gazance nan ko ina. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Shi mai nema ko ina yake samu ne daidai da shi. A kotun ma Ganduje ne. A tarkon kifi bai wuce tana a tarkon kura sai kashi. A INEC ma Ganduje ne. Fannin tauna ko ina take haure gatan da ashashi. A kotun ma Ganduje ne. Ai gwamna baban Abba ne ya ci kotun mata bayyana. A kotun ma Ganduje ne. Na aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Yau kundin biba biya cika wannan taken tsula ne. A kotun ma Ganduje ne. Ba hujja sun je kotu kun ji ashe shaidu ma gaibu ne. A INEC ma Ganduje ne. Jikin duk yaran tsula ya mutu kokawa ai dole ne. A kotun ma Ganduje ne. Na ji turancin alkaliya na ce mata ni na jinjina. A kotun ma Ganduje ne. Na aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Kisan da turancin alkaliya wasu yi jigum su sun gaji. A kotun ma Ganduje ne. A ba sa ganewa ashe wasu sun fita neman agaji. A INEC ma Ganduje ne. Ita turanci alkaliya komai ki faɗa mu za mu ji. A kotun ma Ganduje ne. Nasara ta tabbata tuntuni a fuska mata wayyana. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. An gaishe Har ku. yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Kafin zaɓe sun ce kwana uku mun ce sati ma ya zo. A kotun ma Ganduje ne. A ƙarshe su ne sun ka shiga uku tun kan sakamako ya zo. A INEC ma Ganduje ne. Abin je ba sa abin rikici har suka fara ganin gizo. A kotun ma Ganduje ne. Wai zula ya ce kowa ya zo na rantse sai na wayyana. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Ranan ya tara na cefa ne da kuɗin jirgin shi na Indiya. A kotun ma Ganduje ne. Ya ce makaranta za ya kai yara hangoran mu biya. A INEC ma Ganduje ne. Ya karba dubu ya furta dari washi shalelan kungiya. A kotun ma Ganduje ne. Wazula ya ce kowa ya kawo sirrin sai na bayyana. A kotun ma Ganduje ne. Sabon rainin hankali. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. A cikin mabiya na ya zona da yan baki na mahaifiya. A kotun ma Ganduje ne. Da sun tara shehin malami sun nuna mai halin tsiya. A INEC ma Kaji fa, Ganduje ne. idan ta malam fantami ina kake din zance a zagaya. A kotun ma Ganduje ne. Hakuri za ka yi halin su ne in shaida ta kai ko ina. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. A kudar suna ko biki na ran zai sai dai zabiya. A kotun ma Ganduje ne. Amma murnar mun kayar da su ula kuda sai na ɗanɗana. A INEC ma Ganduje ne. Yau tu zero mun fayar da tsula iko sai dai rabbana. A kotun ma Ganduje ne. Wani aikin sai Ganduje wannan aikin mu dai na amuna. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. A dukkan gundarin batun mu daukar nauyi sai barau. A kotun ma Ganduje ne. Nauyin wakar kan shi ya tattara wakar sai kaji tarau. A INEC ma Ganduje ne. A tabbata mun shaida ya kamali ya baka ƙarya kai barau. A kotun ma Ganduje ne. Sanata na arewa ka ja mu je da alama sai ka dangana. A kotun ma Ganduje ne. Ya aile kuma Ganduje ne. Har yau baban Abba ne sama kotun mata jaddada. Tilan sai na kai da nasu riga wanda shi ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Rubuci gwamnan Ganduje ne mai karɓar
Kano na hakika shi ma namu ne. A INEC ma Ganduje ne. Bashir magashi harkar tsaro Allah shi gatan shi ne. A kotun ma Ganduje ne. Shi ma murna yadda ya gwamna a wakar har sunan shi ne. A INEC ma Ganduje ne. Kuma ga jagoran jam'iyya a dan sarki ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Ta an ci balaraba ya ga gwamna kan kowa na aiki ne. A INEC ma Ganduje ne. Mu gode wa sanata barau wanda ya dau nauyin ta ne. A kotun ma Ganduje ne. Wakar shi ya dau nauyin ta baiti na ma nashi ne. A INEC ma Ganduje ne. A kai da uba dan Zainab a kotun ma ya kira an da shi. A kotun ma Ganduje ne. Ci abba kwaɗan Ganduje shi ma ba ma komai sai da shi. A INEC ma Ganduje ne. Da dan Silgaro Murtala komanda dole mu sa da shi. A kotun ma Ganduje ne. Komanda shi ma namu ne ko gwamna ma ya san da shi. A INEC ma Ganduje ne. Hafiz kawu gwanin mu ne wakilin taraunin mu ne. A kotun ma Ganduje ne. Gashi abin sharaɗa shi ma akwai shi da himma jin daɗin mu ne. A INEC ma Ganduje ne. Kana malam ba a gaida kai tilas komai sai da kai. A kotun ma Ganduje ne. Bashir na kuta ba a gaida kai ji aman din gwarzon mu kai. A INEC ma Ganduje ne. A bakan lawa a gaida kai a bar nan harkokin mu kai. A kotun ma Ganduje ne. Ko gobe idan an ce akwai wani sansu mu kai za mu kai. A INEC ma Ganduje ne. Da Nura Usaini na bulgirin akwai sako na za ka kai. A kotun ma Ganduje ne. Daga nan in gaida Alan Bukar na makoda da baya ji da kai. A INEC ma Ganduje ne. Da fifi yanzu gwamna ne ya ci wasu ta ban ba aka kai. A kotun ma Ganduje ne. Kuma ga Musa Iliyasu nan na kwankwasa dole mu gai da kai. A INEC ma Ganduje ne. Ku saurara in gaida malam nau sanatan mu na santaral. A kotun ma Ganduje ne. Na tabbata malam shekarau har mota sai ya ba mu dal. A INEC ma Ganduje ne. Da Kabiru ga ya shi ma da shi akwai maganar mu da ni da shi. A kotun ma Ganduje ne. Sanatan kudu kowa naka ne barawo ne da ya ban da shi. A INEC ma Ganduje ne. Ibrahim Ahmad Karaya a wakar sai na gai da shi. A kotun ma Ganduje ne. In za a yi zancen dan amanar gwamna ma an san da shi. A INEC ma Ganduje ne. Muna da abubuwa ashe muna taro ni da ni da shi. A kotun ma Ganduje ne. Kare yin manta ba balla na fada akwai mai karfi da shi. A INEC ma Ganduje ne. Da hannun rabin Muhammad Kaya a masu kudi shi ba a yi shi. A kotun ma Ganduje ne. Ko ka yi kudin shi a bada kudin na rantse sai ya fi gashi. A INEC ma Ganduje ne. Tilan in sa injiniya ya awwal shi ma namu ne. A kotun ma Ganduje ne. Ga baitin awwal dan sharif a koyaushe shi namu ne. A INEC ma Ganduje ne. Sakataren Fati wani a kotun ma an san da shi. A kotun ma Ganduje ne. Idin labaran kotu in ka ji tabbas shi ya zo da shi. A INEC ma Ganduje ne. Sira da garba galadi mu ne na karaye mun san da shi. A kotun ma Ganduje ne. Galadi ma mun gai da shi. A INEC ma Ganduje A ne. wannan waka gwarmai ya shiga. A kotun ma Ganduje ne. Dan hizba shi ma ya shiga. A INEC ma Ganduje ne. Kuma mai tarbi ma ta shiga. A kotun ma Ganduje Ga ne. sararin gezawa Mustapha. A INEC ma Ganduje ne. Jamilu Jogana shi ma ya shiga. Kai A kotun ma Ganduje har ne. ma gurgun Zainawa ashe. A INEC ma Ganduje ne. Wannan rabin sanzi mun gai da shi. A kotun ma Ganduje ne. Dole na safa ya alfin diki. A INEC ma Ganduje ne. Kamar shi ne girjin biki. A kotun ma Ganduje ne. Yan layi ta sun sha jiki. A INEC ma Ganduje ne. Da a ci halak ma ya shiga. A kotun ma To Ganduje ashe ne. a dogon jama ya shiga. A INEC ma Ganduje Ga ne. jaddagar ma ya shiga. A kotun ma Ganduje ne. Ni ma rarara na shiga. A INEC ma Ganduje Har ne. nan zaure da shi dai ya shiga. Kai A kotun ma Ganduje ne. alfazazi ma ya shiga. A INEC ma Ganduje ne. Yar medin ma ya shiga. A kotun ma Ganduje Har ne. Ibrahim Malam ya shiga. A INEC ma Ganduje ne. Mudassir Kasim ya shiga. A kotun ma Ganduje ne. Hauwa Bello ta gamba gai da ke. A INEC ma Ganduje Da ne. an ci zo ira sai na kai da ke. A kotun ma Ganduje ne. Shaga
na gode. Haka da 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kare shari'ar su nan gaba sai dai kunkune. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkune. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkune. Ila bi muka ce a gaya musu ai Allah na nan. Yadda da kaddara ku tana musu imani kenan. Alƙalai ma sun ce a Kano fa uban abban na nan. APC dodar PDP sai dai kunkunai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Me garaya ya tsare ku gaya musu an kare guri. Da amarke na toho mun haɗe matsalar tari. Muna da farar dawa amma fa akwai dawa mori. An kare shari'a a Kano wasu sun hau gwagwabaya. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. A da aukin kaza a ba ta kudin aukin rago. Kuma shi dan dunawa baya haɗe dukan shago. Magan dutsen kenan a Kano muka ce an gwangwago. Ani ba na tsoron na faɗa masa koma in tonai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Abin daure gwanki a Kano da ɗan kare bara. Akwai tashin zance da ya zo mani sai dai in kara. Gaskiya dokin karfe makahu da sai tashin kura. Sai sori yaran zula da kuyan wancanai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Wai a sha kalkana nan da fashin haka kifi na rafi. Me da shan karmami ni na gaya maka kai aikin wofi. An kare shari'ar murna da rawa sai mi tafi. Gandujen kenan kowanne ma ya amfanai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. A sha kunin kanwa suka yi muka bar musu tun je bara. A gonar mai baki in yayi masara za ta yi saura. Ga zo ga baba in na yi haka na koma daura. Baba Buhari muna tare dumin ci uban yan mutane. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Da sun yi shirin tafiya yau dan iya sun fafe gora. Ƙarere yaro kenan uwar haka sun tashin fara. A kotu waɗansu suna hauka aka ce musu kulkul saurara. Kun san alƙalai ba sa kula shaidu rauhanai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Kun san gurgun doki ba su kuwa hujjar gata. Kowa ya ce zaye na tabbata sai dai ya keta. Ku tuna da kuna cutar mabiyan ku bar wannan cuta. Haka ƙarya ce ta hure ba ta iya yaya hunkunai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. APC dodar uwar haka PDP wanwar. A tun makon bara muke sama yan wawa na kar. Suna ta bulin bito sun zo wa'adin wannan dokar. Sarki Allah kenan ya raba mu da yan wawa karnai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. A Gandujen a Kano shi an sama dan shi ne tilo. Karagar adaran mace to kaga da nisa kan kolo. Kadimul Islamu shane ma kake na kara jallo. Kowa na tsoron a taba ka tono rohanai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Da kudan tafa ma barau amma lidin baya tsoro. Maganar kotun nan shi ya gaya mana an doke joro. Sanata na arewa barau umaliya shi ya zame kwaro. Da abin kunya na can gasa tsula cikin tsakiyar karnai. 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Jibuti gwamna na nasu da gawuna ya san fantabi. Kai za ka yi kulza na Abuja na an so takalmi. Gurin malam zanje Dr. Alhaji
zance ya an kore shari'a sunan gabu sai dai kunkune 2-0 kenan akai masa sai tashin zance an kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkune haka 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance an kare shari'ar sunan gabu sai dai kunkune 2-0 kenan akai masa sai tashin zance an kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkune 2-0 kenan muka yi musu sai tashin zance an kare shari'ar sunan gabu sai dai kunkune Isa gomba buga mun tambari a kotun ma Ganduje ne ga wakar sai Ganduje dai INEC ma Ganduje ne kana wa mu daidai wa dai a kotun ma Ganduje ne shakku yan rudani sai iko dai INEC ma Ganduje ne yau ma kotun ta bashe su dai a kotun ma Ganduje ne kwalilan ku yan zurku dai INEC ma Ganduje ne asara ta hau zula ne a kotun ma Ganduje ne kotun ta ce komai na amune a INEC ma Ganduje ta ne ce yayi gwamna Ganduje ne a yawa kotun ma Ganduje ne tarin hujjoji namu ne INEC ma Ganduje ne kuma dai shaidu ma namu ne a kotun ma Ganduje ne kuma can zabe ma namu ne a kotun ma Ganduje ne kaga ainihin dai shaidun mu ne a INEC ma Ganduje kuma ne din yan majalisu ma na